والله انا فلان شكي ولا ده شكي ناداجي ناداجي ما ناجي ناجي نشتو كل أجانا جانا أكن أبو النهر أشي شيء جوا نكي أي كاسن جا قاتن ده يكوا كبا منا فاتم بنجي يند أكي وانا أبو الله يهدى كان شعيري آمين آمين الله كم بنجي تبارك وتعالى إسا dukkan mu baki daya kowa Allah ya sanya mana ikhlasi akan lamarin amin Allah ya sanya mana ikhlasi amin Allah ya sa mana hadin kai amin Allah ya kuma hada mana dankon zumunta amin amin ibarmu tare amin Allah ya sa mu gama lafiya amin wanda muke yi wa wannan hidima Allah ya karba shi ma ya karba amin amin sallallahu alaihi wasallam ba wata hidima da ta wannan ba wani mutum wallahi tun da yanzu kaga tafiyan mu a ƙasa tashi hankali ce ba wai ta girma ko ta larura ba wannan ku gaisa to wannan ku gaisa na sai in za ka guri tafiyan ba za ta yi ba a ƙasa wani mutum saboda mutanen da suka san ka dan me suka san ka saboda annabi sallallahu alaihi wasallam to haka lamarin ki to muna fatan lahiran mu Allah ya sa ta fi duniya amin amin amin